Ram, wai ku da gaske ne kana so na? Ke menene haka? Ke yanzu baki san cewa ina son ki ba? Yanzu dai ban sani ba. A baki dai kana cewa kana ƙaunata. Ina soyayya take Ram? Ban ga alama ba. Taya sun gane kana so na? Ba soyayya ne nake gani ba. Haka kake soyayya ka Ram? Wai ke da gaske ke? Gaskiya ka canza, ba haka kake ba. Ram, ka ce a koda yaushe ina a cikin zuciyarka. Amma gaba ɗaya a yanzu ko kana tare da ni ma hankalinka baya kaina. Ka ce da akwai lokacin da zai zo wanda za mu zauna mai farin ciki. Amma gaba ki ɗaya kullum lokacin ka ƙara raguwa yake yi. Kamar yadda soyayya ka kullum raguwa take yi. Har yanzu tunaninki ya gaza fahimtar abin da nake nufi Furiya. Ita dai soyayya a cikin zuciya take. Kuma babu abin da nake so sama da ki. To amma dai kin san ba za mu rayu da soyayya ba. Muna buƙatar abubuwan da za su taimaka mana. Ki auna ki gani Furiya. Ke kaɗai ce budurwar da nake kulawa a gabaki ɗayan duniya. Idan da a ce son ki ne bana yi, ai da zaki same ni da tarin mata a gefe, waɗanda nake kulawa bayan ki. Ba zan iya taimakon ka bane Ram. Abokaina da samarin su kullun ƙara ci gaba suke suna kina rayuwa, amma kai kana ɓata lokaci wajen ƙirƙirar wai diamond. Hakan ya sa gabaki ɗaya babu abin da kake iya tsinanawa wanda zai taimaka mana. Ita fa rayuwa ba za ta yiwu ba dole sai da ababen duniya. Kai kuma kullun rasa komai kake yi. Matsalar ki shine bana ɗaukar kuɗaɗe ina kashe mana ko? To kuɗaɗe yake so ko soyayya ta? Duk biyan. Wanda zan rayu da shi ina so ya kasance mutum ne mai kulawa sannan kuma mai abin da zai iya rike ni ne saboda yanzu rayuwa ta dogara akan soyayya da kuɗi ne ɗaya ba zai tafi babu ɗaya ba mu dace da juna ni da kai ba rayuwa akan zato ko kwantin samu ko rashi gaskiya soyayya mu aka ba za ta dore ba Ram kawai mu rabu mu rabu kika ce me yake cewa haka Furiya Ram da kai yau ka da ka sake kiran wayata Furiya zauna Furiya kuma babu ni babu kai Furiya Furiya! Furiya! A zato na cewa ta yi fushi ne kamar kowane lokaci, idan ta huce da kanta za ta iya saukowa. Amma a wannan lokacin sai na fuskanci abin ba haka ba ne, da gaske take yi ta rabu da ni. Hakan ne yasa na shiga cikin matsananciyar damuwa saboda san da nake yi mata. Ko da zan kwana ina kiran lambar wayarta ba za ta ɗauka ba. Idan na yi mata sako ba za ta dawo min da amsa ba. Ko san abin da nake wuni ina aikatawa kenan. Ina zaune lafiya Furiya ta shigo cikin rayuwata. Ta fita kuma a halin yanzu tana kokarin tarwatsa min ita. Rasa mutumin da ka ɗauka a matsayin mahaɗin rayuwarka yana da ciwon da ba zai taɓa misaltuwa ba. Hakan ya sa na cikin matsananciyar damuwa. Da har ya bayi da na kasa mai da hankali ga cikar burina. A koda yaushe tunaninta ne kawai yake cika min zuciya. Gabaki ɗaya dukkanin shirye-shirye na rayuwata sun tsaya. Ya ne Ram? Wani abin mamaki na gani yanzu. Furiya na gani tare da Mohit a gurin cin abinci. Yaushe? Ga ta a gabana ba. Tsaya a gurin ganin zuwa. Ke Furiya? Me yasa kika daina amsa wayata? Kai kuma me kake a nan? Tashi daga nan gurin. Ram, kada ka haifar da matsala a nan. Me kika ce? Matsala? Baby, da akwai wata matsala ne a nan. Ba komai. Zan maganin komai. Wa kake kira baby? Tashi daga nan gurin dalla. Ram, ka fita waje. Zan zo. Ram? Ni ke cewa zan haifar da matsala? Matsala kake son ka bani mana. Mecece alaƙata da kai? Shikenan ba zan yi saurayi ba? Me abin da yake cewa ne haka Furiya? Kin manta da irin soyayya da nake miki? Ram, ni fa na gama da kai, komai ya wuce. Amma har yanzu ina son ki Furiya. Mohit zan aura. Kwarai, Mohit shine mijina, kuma an sa ranar bikin mu ma. Baby menene matsalar? Ba komai. Mu tafi ko? Mu je.
Babu shakka na ji matuƙar bakin cikin wannan abu da Furiya ta yi. Hakan yasa na takura wa zuciyata akan lalle sai na manta da ita. Babu shakka na shiga cikin matsala. Komai nawa kuma ya tarwatse. Shine abokina ya kawo ni gurin Ramachari. Wannan ba shine irin labarin abokin naka ba? Komai da komai iri daya. Kai ka dauke ta kun je yawo a mota. To amma hi kuma a babur ya dauke ta. Ka je ka tarar da ita da makinka a gurin cin abinci, hi kuma ya tarar da su a gurin yin wasan gargajiya. Kai labarin ku gidaje ne na zamani, hi kuma gidajen gargajiya. Amma komai da komai iri ɗaya ne. Abin da ya faru shekaru 30 ya zo yana faruwa a kaina. Me hakan yake nufi da rayuwata kenan? Ta yaya haka zai yiwu? Sai na gano me hakan yake nufi. Me hakan yake nufi? Ni ma mutuwa zan yi kenan? Kai, maza kirawo mana Ramachari. Halo? Barka dai babban malami. Ni ne wanda muka zo gurinka. Ina sauraron ka. Mun zo garin da kace mu zo domin neman suri. To amma sai muka tara a lokacin shi ya mutu. Amma komai na rayuwarsa irinsa ne yake maimaituwa a rayuwata. Me yake faruwa da ni Shuwami? Kaga dan saurayi. A dukkanin karni ana samun irin wannan labari na ku kai da shi. Da kai da shi din dukkaninku na musamman ne. Har kawowa wannan lokaci komai naku na rayuwa yana faruwa iri ɗaya ne. Za ka iya canjawa ne ya sa ka ji kana buƙatar sansanin dalili. Karasa jin labarinsa za ka yi sai ka ƙoƙarin canja naka. Dan uwa a rayuwar abokinka. Bayan Chandini ta koma gurin Krishna, me abin da ya faru da Suri? Kamar dai kuma mu man gurin Ramachari muka ci. Yayi masa addu'a kan ya cire ta daga ransa. Hakan kuwa ce ta faru ya cire ta, ya mai da hankali akan aikinsa. Sai dai kuma a rashin sa'a, kaddararsa ta riga haifata. Kai Shiba! Kai! Kai! Dalla tashi mana! Ka tashi zo mana! Ta so ga! Me ya faru? Kai! Ba na gaya ma cewa wata rana zan haɗa diamond ba? To duba ka ga. Na haɗa. Suri, ta yaya ka iya haɗawa? Kai banza. Ba na gaya maka ba, idan ka haɗa carbon ka sa shi a temperature da ta dace, ka cakuɗa shi da phenol ka zare monoxide, kai kokari ka binne shi a cikin ƙasa ya ɗauki dogon lokaci, mataka temperature ta kai, to da kansu ne waɗannan sinadaran suke haɗuwa su cakuɗe sai su zama diamond. Ka gane? To irin wannan reaction ɗin gaba ɗaya shi na bi, gashi kuma ƙarshe na haɗa. Wannan diamond ɗin nawa yana da ƙarfin kashi 80 na diamond, irin wanda ake haƙowa a cikin ƙasa. Gaskiya kai ɗan baiwa ne. Yanzu abin da ya kamata a yi, mu je mu yi hirin kwalbewa kawai. Kwarai kuwa. A ya zama dole sai mun yi shagali na musamman ma. Kai Besu, maza ƙara masa barasar, saboda dama ita ce tafi dacewa da shi kawai. Kai, shi dama duk wanda ya rashin nasara a soyayya, babu abin da yake komawa da ya wuce ɗan timbele, ƙarshe kuma ya koma ɗan yaye-yaye. Komai da komai irin abin da ya faru da yaro kan. Shi ma a lokacin da ya rasa faro, shi ma haka ya koma shashasha mai kwalbewa irin ka ƙarshe ya shege. To kai ma haka ne zai faru. Kai, ka daina! Me za ka iya? Ba da kai nake magana ba da shi nake. Ba kai mamakin yadda aka yi masoyiyarka ta koma masoyiyata ba.
A lokacin da ka dage kana kokarin gina rayuwarka, ni kuma da wannan lokacin na yi amfani, ni ma na zo na keɓance na gina tawa. Na taɓa mata ƙafa wancan lokacin ka ce kada na ƙara taɓa ta. To yanzu kuma fa, su mata suna buƙatar kuɗaɗe ne da kulawa, kai ko ɗaya ba ka da. Kaga yanzu gargaɗin da ka dinga yi min kada na sake na ƙara taɓa Chandini yanzu ya dawo kanka. Ni a yanzu na samu damar taɓa ta a kowace rana. Me za ka iya yi? Ko kallon da za ka yi sai na baka dama. Amago! Kai! Kai! Wai me yasa ba za ka fahimta ba? Me haɗin ka da rayuwar mu? Me ya haɗa ka faɗa da mijina? Kana jin zan sa ido ne na kyale ka? Ka cutar min da shi? Ba haka bane, ki da ki ji abin da ya faru mana. Dala rufe mu baki, ban yi magana da kai ba. Ba zan ƙara yarda da wannan halin naka ba. Krishna, ta yaya za ka tsaya kana kula waɗannan? Kai ne fa sarkin ƙauyen nan, amma za ka tsaya zubar da mutuncinka kana kula almajirai? Zo mu tafi kawai. Wai saboda ya taɓa ni kika yi mai wannan Ba sai yi ba ai. Ta yaya zan zauna na ga wani yana taɓa ka? Ai sai inda ƙarfi na ya ƙare. Chandani ta samu dukkanin abin da take jin tana so a hannun Krishna, shi kuma Suri bakin ciki ƙara damun sa yake. A ƙarshe dai Chandani ta auri Krishna aka yi babban shagali, sai dai shi Suri gabaki ɗaya ya haukace ya rasa inda zai sa kansa. A koda yaushe ɓacin ran Chandani da tuzgunawar Krishna su ne abubuwan da ke damunsa, ya rasa inda zai sa kansa. A da masu karin magana na cewa dukkanin wani mutum mai nasara to da akwai mace a ciki. To amma ni yanzu sai na fahimci cewa dukkanin wani wanda kaga rayuwarsa ta tarwatse to mace ce sila, domin ya faru da abokina na gani. Chandani ba ta yi duba da irin zallar soyayya da Suri yake yi mata ba. Ta je ta auri Krishna saboda kwaɗayin dukiyarsa, ba tare da ta tsaya ta fahimci ainihin manufarsa ba. Manufar Krishna ba ɓoyayye a ba ce. Burinsa kawai shine ya kuntata rayuwar Suri sannan kuma ya biya buƙatar zuciyarsa. Kai, wai har yaushe ne za ka zauna a harka? Ni da nake mafarkin ka zama na ɗaya a ilimin kimiyya, sai ka zama na ɗaya a shaye-shaye. Kai, wai ba magana nake ma ba, ka bari mana! Na rantsi sai na sheƙe shi. Kai, wa za ka yake? Na yanke shawara akan kawai na kashe Krishna. Wai kai mahaukacin ina ne? Ka manta da cewa Krishna da gidan Balrama Raju ne uban daban wannan yankin gaba daya? Shi din karfin tsiya ne da shi da kake gani tamkar wani aljani. Masu gadi sama da mutum 200 ne suke gadin gidansu, kuma kowanne ya rike da bindiga yake a hannunsa. To ta yaya ne za ka iya hege Kirhina? Wallahi ko labari babansa ya ji, na rantse maka da gani har kai sai ya kashe mu, kuma shi ga wanda ko gangan jikinmu ba za a gane ba. Ka rufa mana asiri. Na gama yanke shawara sai na kashe shi. Ka fi kowa sani na. Idan na yanke shawara ta yanku, dole sai na kashe shi. A yau da daddare zan kashe shi. Wai kai me haka? Me yasa babu abin da kake ganewa ne? Yin hakan tamkar shi ka kai ne fa. San bai dame ni ba. Sai na kashe shi a daren nan. Za ka raka ni ne ko ba za ka raka ni ba? Wallahi ba za ni ba. Ka je ka yi da abin da ga dama. Rigima tsakanin mutane biyu da ban taba ganin masu baiwa irinsu ba. Na farko aboki na Suri, na biyun kuma Balrama Raju. Balrama Raju tun da yake ba taba nasara a kansa ba. Dukkanin abin da ya tunkara sai ya ga ƙarshen sa. Shi kuma aboki na da akwai basira.
Kai Suri, kada kai kokarin yin komai a wannan gida. Idan ma dole sai ka sheke shi, kai hakuri ya fito waje. Idan kuma bai fito a yau ba fa. Na tabbata zai fito. Kawai ka ƙara hakuri, ka zauna kai hakuri. Wai me yasa suke ta kallon mu ne? Idanuwansa gaba ɗaya sun nuna komai ai. Zargin me yake yana tunanin wani abu. Ya bude ya yi ga ciki, ni ba gaba ɗaya na tsorata. Kai, mu tayi mu ba wannan gurin mana, idan ya je to da yadda ba su kasa burbaɗe mu ba mu tayi mana. Sa tsoro a cikin zuciya baya taɓa ba da damar yin aiki. Kai, me kuke nema a nan gurin? Ku tashi ku same daga nan. Dan uwa, wani abokina ne zai zo nan ya same mu. Shi ne muka yi masa kwatance da nan gidan zamu zauna a kofar gida. Yana zuwa za mu tafi. Ku yi hakuri da Allah. Kenan. Suba, Kai dan uwa baka yarda da ni ba. Wai kai. Kai, wuka. Yaya! Me kuka zo yi a gaban gidana da wannan wakar a jikinku? Yan daba ne kuwa ka ɗebo waye ku akan ku zo ku yi min wani abu ba? Haba yalla bai waye bai san ka ba zai yi gangancin aikata wani abu akan ka yalla bai. Kamar yadda muka faɗa wani mutum ne muke jiran sa a ƙofar gidan ka. Na rantse ma. Waye kuke jira a ƙofar gidan nawa? Zan yi maka bayanin komai yalla bai. Diamond ne muka samu guda 3. Shi ne wani mutum ya zo ya ce zai siya. Da muka yadda da shi muka bayi sai ya damfare mu. Shi ne ya maka masa ƙarya muka ce naka ne. Da ya tsorata shi ne ya ce zai dawo mana da su. Sai muka ce ya kawo mana su ƙofar gidanka. Don kada ya zo bai same mu ba shi ne muka zauna a gurin muke jiran sa. Amma bayan wannan babu wani abu da ya faru yalla bai. Wannan ita ce gaskiya. Kai da mu dan uwa. Wallahi ba abin da zabi. Ba ma iya mu ba garin na ko wanda ya sai ya zo ƙofar gidanka ma wani abu. Yaya! Je ka kawo min tirimutuli nan. Idan ya kasance labarinsa gaskiya ne, zan kwato musu da diamond ɗinsu na dawo musu da shi. Idan kuma ba gaskiya ba ne, a take zan sheke su. Joye labai. Me ya faru? A ƙofar gidan nan muka zo muka tarar da su, kuma bayan mun caje su sai muka ga wuƙa a jikinsu. Shi ne muke tunanin sun zo nan ne sun zauna domin su farmake mu. Shi ne muka kwamu su muka kawo su gaban mai gida. Dole sai mun san me gaskiyar abin da ya kawo su. Idan kuma ba haka ba a nan gudun za mu binne su yanzu nan. Kai! Maza ku kwamu sama shi mana! Kai! Ku tabbata kun kama shi! Ya kashe ɗan mai gida da matarsa ne, ko ina ya shiga ku tabbata sai kun zaƙulo shi. A wannan rana ba su yi nasarar kama mu ba, saboda mun samu wata ɓoyayya hanya ce ta bayan gidan. Wacce ta nan ne muka yi nasarar samu maka salalba maka fice daga cikin gida. Tun daga wannan rana muka zama babban abin da ba za mu raju yake farauta a rayuwarsa. Wai menene yasa ka da Chandani da ita da Kirihinan gaba ɗaya ka shege? Ba ta ce ba za ta iya rayuwa ba tare da shi ba? Shi ne yasa na tura su gaba ki ɗaya, su je can gaba ɗaya su rayu a lahira. Wallahi gaba ɗaya ka sa rayuwa ta a cakwakiya. Yanzu gaba ɗaya ban san yadda gobe ta za ta kasance ba. Ka ɗauki shayin ka sha, yana yin sanyi. Wai kai ta yayi ma kake yi? Man zama ta bakar wasu zo ma idan da muka bibiyan ma ake. Kai ba to wannan kake ba ta yayin da zaka ya ma kake. Ina da yaƙini da tabbaci a zuciyata. Nema na da suke yi ba shine dai su kashe ni ba. Da akwai lokacin da na ware kawai nake jira. Zan tunkare su gaba da gaba na sanar da su labarin shikata. Domin babu mutum guda da nake jin shakka ko kwanto a cikin su gabaki ɗayan su. Ba ni ne ya kamata na damu da su a rayuwata ba. Su ne ya kamata a ce gaba ɗaya su tsorata. Saboda ni danja ne!
kai Suri. Idan shi yana jin shi shaidani ne, to ku sanar da shi cewa ni ne shugaban shaidanu. Surindira! Da taimakon wani lauya da ake kira Ran Babu, wanda shi ma yake da kullaci akan Balarama Raju, Suri yake samun nasarar fitowa duk laifin da ya aikata. Dandanan rayuwa gabaki ɗaya ta sauya. Dukkanin mutanen da suke jin tsoron Balarama Raju a wancan lokacin sai suka juye suka koma yanzu kuma mu suke jin tsoro. Ake yi mana girmamawa ta dole. Mutuwa! Sabon kamta daga kamfanin Sultan Masu Burbuda! Sultan Masu Burbuda! Ina so ku yi amfani da wannan wasan da za ku buga, ku tayar da fitina a cikin makarantar, kada ku damu da adadin mutanen da za ku shege, ni zan ji da komai! Wanne yaro ne wannan? Ku ɗebi zarata 200, ku je a saro min kansa. Aladu ne suke fita farauta a rukuni. Ita kuwa damusa, ita kadai take fita. Ku zo! A ɗaiɗayanku ko a dunkulenku. Waye wannan ɗin? Iya labai hidin nan gidan ƙanina ne daga garin Dali ya zo. Kowane ne wanda yake aikata wannan sheke-sheken wanda ya san sirri na ne kuma na tabbata yana anana da jikina. Waye! Ki haƙuri da abin da nake aikatawa, bana da wani zaɓin ne sai wannan. Komai ka aikata daidai ne yaro na a lokacin yaƙi da a lokacin soyayya. Kwanton bauna! I love you, Tina! Kwanton bauna! Sabon kamce daga kamfanin Sultan Masu Burbuda yana nan tafe. Dandanan sunan ya fantsama a gabaki ɗayan yankin garinmu, har ya zama da cewa mutanen da suke jin tsoron Suri sun zarce mutanen da suke jin tsoron Balarama Raju. Suri ya kasance mutum ne mara tsoro, sannan kuma duk da wannan girma da ake bashi hakan bai sa shi girman kai ko canja mu ba. Duk inda zai je tare muke zuwa. Balarama Raju ya yi shiru tamkar ya kyale mu ba tare da mun san cewa kwantan bauna ya yi mana ba, har zuwa wannan rana da ba zan taɓa mantawa da ita ba a tarihi na. Wata rana mun hau saman wani tsauni mun kwalbe kamar yadda muka saba. A hanyar mu ta dawowa ne, ashe Balarama Raju ya turo mutanensa sun kewaye mu. Suri baya a cikin hayyacinsa a lokacin, domin a ranar ne ya yi shawuwa wacce bai taɓa yin irin ta ba. Wannan shawuwa da ya ita ce ta zama silar lalacewar rayuwarmu, kuma ta yi silar kawo ƙarshen mafarkinsa. Kai shi ba! Maza ku gudu daga nan gurin!
Kai shi ba, ku to ta nan. Wayo! Shi ba jefa mun makami. Ina zuwa. Ganesh! Kai Ganesh! Kai! Ganesh!
ya zama shigage. Da kyau, mu je mu binne shi. Jawo shi mana. A wannan rana ne aka sheƙe Suri, kuma a gaban idanuna. Babu shakka wannan mummunan abu ne. Suri ɗin da ya kamata a ci a babban mai ilimin kimiyya. A lokacin da muka haɗu da Ramachari, ya gaya mana wata magana. Kafin ka cika dukkanin wani buri na rayuwarka, Ubangiji sai ya jarabe ka hanya da manya-manyan abubuwa masu matuƙar haɗari a rayuwa. To sai ka tsallake waɗannan jarabobin ne tukunna za ka da zuwa cika burinka. To inda Suri ya yi rashin nasara kenan, kasa jurewa da jajircewa jarabawarsa. Da ya yi haƙuri kamar yadda Ramachari ya gaya mai, to da babu shakka zai kai ga yin nasara. Ya haɗu da Chandri a ranar da kuka samu wannan diamond ko? Daga ranar komai ya fara. Kuma a ranar da ya je ya mata magana, ita ce ranar da ya fara aikin ƙera diamond. Komai idan ka kalla kusan a haɗe zu. Kuma ni ma komai da komai irin haka ne ya faru tsakanina da Firya. Abin da Suri ya gagara cikawa a rayuwarsa, ni sai na cika shi. Ina buƙatar taimakonka. Da me zan taimaka ma? Ina buƙatar kayan aikin Suri, waɗanda da su ne ya ƙirƙiri diamond ɗinsa. Idan na haɗa da kayan aikin da nake da su, zan iya haɗa diamond mai kaso 100. Da matata da ɗana sun tafi ziyara ne garinsu. Nan yi ne gidan da Suri ya zauna shekara 30 da ya wuce. Yaro, waɗannan kayayyakin aiki na Suri na yi musu kwakwara ajiya ne, yadda ko rana ban yadda ta da ke su ba. Ku jira a nan bari na je na kawo muku, ku zauna. Yawa bari na taimaka ma. Waɗannan su ne rubututtukan da ya yi. Wow! Da iya peanut butter ya kusa yin diamond. Duk lokacin da na ɗauka ina ƙoƙarin yin nawa, kaso 70 kawai na samu nasarar yi. Amma shi Suri ya yi nasarar yin kaso 80. Me? Da peanut butter ɗin ya kusa yin diamond? Peanut butter ya haɗa da kuma high content carbon. Idan ka sa su a high temperature wanda ya kai kimanin digiri 900, AC ɗinsa kuma ya kai 130, to zai baka daidai zafin ƙasa. Iya daɗewar da ya yi a narke, iya sinadarin da zaka samu wanda su suke haɗa diamond. Ina ganin zai iya ɗauka na tsayin sati 3 ina wannan aikin. Ƙwarai kuwa, shi ma Suri sati 3 ya ɗauka, haka ya kulle kansa a cikin wancan ɗakin. Bayan kuma 'yan kwanaki, sai ya ce zai ƙirƙiri wanda zai kai matsayin diamond komai da komai. Kafin hakan, sai wannan mummunan abu da ya faru ya zo ya faru. Ina diamond ɗin na farko da Suri ya ƙera. Yanayin rayuwa ne yawo ne, ni kuma na ɗauke shi na je na sayar da shi. Ina buƙatar wannan akwatin. Zan je na zauna na yi nazari a kanta. Ni kuma ina da tabbacin cewa zan yi haɗa diamond ɗin. Idan na yi nasarar haɗa diamond da ya kai 100 cikin 100, zan sadaukar da kaso 50 wa rayuwar Suri gaba ɗaya. Hakan yayi dan uwa, ina yi maka fatan nasara a wannan abu da ka sa a gaba. Abokina ya ƙara dawowa. Komai naka kai da shi babu abin da ya bambanta ku. Ina matuƙa godiya. Ba damuwa. Mu za mu tafi shikenan. Ubangiji ya tsara hanya. Sai mun dawo. Kai, me kake yi a ta nan? Tunani akan ƙirƙirar diamond ɗina mana.
Shine ka bari gemu ya fito maka gaba ɗaya haka ya maka biya. Wai me yasa yake faruwa haka? Duk masu ilimin kimiyya haka suke. Tara gahi da gemu da kuke yi kuma da hi wani abin burgewa ne. Me kake nufi? Da wannan gahin da ka tara da gemun ka kai kamar wani mahaukaci. Yes, na gode abokina. Kai, me yasa kuma zaka miko mana sigari? Ka bani kuɗaɗe mana kawai. Bana da abin da zan gode maka ne a halin yanzu. Amma wannan magana da kai ta ƙara min idea akan aikin da nake yi. Wace iriya idea? Kai, idan ka yi nasarar yin diamond din ni zaka fara nunawa. Idan a lokacin bana nan ka kira wayata, zan zo na gani kuma yadda diamond din yake. Shikenan. Kai ne zaka fara gani. Kai, idan ka take ka fara nuna wa wani diamond din nan ya gani kafin ni ko, wallahi sai mun yi baran-baran. Kai, kana ina? Ina ta waje ya kai. Na yi nasarar kera diamond ɗin abokina. Ya fito a matsayin diamond 100%. Na yi nasarar kera diamond. Ai, na taya kamar na. Ni ma gane nan zuwa yanzu nan. Bara na kirawo shi ba. Barka dai shi ba. Yaro. Na yi nasarar ƙirƙirar diamond kaso 100 cikin 100. Ni ai daman na san cewa za ka yi nasara. Abin da ya rage ma yanzu kawai shine cika alƙawarin da ka ɗauka. Babu damuwa dan uwa. Me kuke bukata? Kai, mun ji labarin ka kirkiri diamond. To mu ma ka zo ka koya mana. Maza, mai gidan me yana kiranka? Waye ya gaya muku cewa na kirkiri diamond? Wane ne kai din? Kai ni ka je ka tambaya. Waye mai gidan naku? Kai, mu je.
ina jin ka. Wallahi yana da hadari. Ga nan ya biyo mu zai yake mu yaya. Ku ci gaba da guduwa ne biyo ku inda ya dace. To yaya? Kai ku tsaya da Allah. So kuke yi sai ya zama shegagge. Idan ya mutu kuma wane ne zai koya mana yadda ake yin diamond din? Ba kallo na zaka tsaya yi ba, maza ka je ka suburbuɗi ragowar.
Na ɗauka cewa ka mutu. Ya dai kamata a ce na mutu. Bayan na aikata wannan abin kuma shine na faɗi. Wasu mutanen ƙauye suka zo suka ɗauke ni. Tun daga lokacin na shiga dogon suma. Ina iya numfashi amma babu abin da yake motsawa. Na ɗauki dogayen shekaru a haka suna ta taimako na. Yau kimanin shekara 1 kenan. Da farfadowa cikin hayyaci na sai na ji ni tamkar sabon mutum. Domin na manta komai nawa. Ban iya tuna komai a rayuwata ba sai shekaran jiya. Komai ya dawo min. Daga lokacin na fara bincike ta hanyar komawa gurin Ramasari shine ya bani labarinka kuma ya bani umarnin binciko ka. Ya sanar da ni cewa kai ne wanda za ka yi nasara. Aikin da na ɗauki shekaru ina yi na samu nasara haɗa kaso 80 kai za ka ci kashi 20. Na yi nasara amma wane ne ya turo waɗannan mutanen da suka zo gidana? Ya aka yi suka san na kammala aikina? Waye wanda ya san da wannan aikin da kake yi? Dawa ka gayawa. Abokina ne Gopal, sai kuma abokinka Gopal. Babu wanda ya sani bayan waɗannan mutane biyun? Bayan ka gama haɗa diamond ɗin naka, waye ka fara sanarwa? Shi ba abokinka shine ya turo su. Kai, me haka? Me yasa da turo su? Na gan su a sanda nake towa daga gidanka. Tun daga lokacin wani abu ya shiga zuciyata. Sai mun sake haduwa. Kai Suri. Na ƙara ganin waɗannan mutanen a kusa da gidana. A nan ne na ƙara tabbatarwa. Kai, me haka? Ni ne zai wa Harry? Na rage ƙarya yake yi. Ba ma iya nan ba. Kai da kanka shi ya siyar da kai wa Balarama Raju. A san da mutanen nan suka farmake ku, ya san da zuwansu. Ka san menene yasa? Saboda an yi masa talla ne. Na kuɗaɗe da ababen more rayuwa. Ka auna ka gani. Me yasa iya kai kaɗai aka farmaka? Shi me yasa ba a farmake shi ba? Tun bayan lokacin mutuwarka. Shi baɗin da kuke aikata komai da shi yana zaune a ƙauya. Yana rayuwarsa a cikin farin ciki. Babu wani abu da ya ƙara faruwa. To haɗa hannu ya yi da su. Kai Suri, na rantse ƙarya fa yake yi. Ni din ba abokinka ne. Kai, wai, da za ka yi da wani ɗan yagiyar kai. Ma ɗin to, na haɗa nan da su, kawai yana bari na mutu a banza, bayan ya bani kudade da yawa ya ce zai kyale ni, yana je na yi taurin kai, na biya ta kai mu heke tare. Fili mai girman eka 10 da kuɗi 500,000. Sannan kuma zan kyale ka ka ci gaba da rayuwarka babu abin da zai same ka. Ka zaɓa da su da abokinka. Hukunci ya rage naka. Na san wani ne ya fi mu ƙarfi ni da kai. Hi kenan na zauna na biya ta kai mu je mu heke tare. Wallahi ba abu ne da zai yi ba. Ba zai yi ba inda za yi alƙalin nan sai dai a ɗauki kudaden mu gabaki ɗaya ba mu a lokaci ɗaya. Idan ba haka ba kuma sai dai ka nemi wasu. Wannan shine sharaɗin da muka zo da shi. Idan kuma kuka karɓi kudaden kuka kasa fa. Tun wani lokaci muke yin wannan alƙalla yalla bai. Kawai ka ɗauki kudade ka bamu, mu za mu yi aikin. Matuƙar mun karɓi kudadenka, ka ɗauka aiki ya kammala. A wannan ranar barasar da ka sha, ni ne na cakuɗa ta da guba. Shi ne ya sa ƙarfinka ya ƙare da wuri. Kai, Suri, me haka? Kada kai min wani abu fa.
Mutuwa! Sabon kamta daga kamfanin Sultan Masu Burbuda! Sultan Masu Burbuda! Ina so ku yi amfani da wannan wasan da za ku buga, ku tayar da fitina a cikin makarantar, kada ku damu da adadin mutanen da za ku shege, ni zan ji da komai! Wanne yaro ne wannan? Ku ɗebi zara ta 200, ku je a saro min kansa. Aladu ne suke fita farauta a rukuni. Ita kuwa damusa, ita kadai take fita. Ku zo! A ɗaiɗayanku ko a dunkulenku. Waye wannan ɗin? Iya labai hidin nan gidan ƙanina ne daga garin Dali ya zo. Kowane ne wanda yake aikata wannan sheke-sheken wanda ya san sirri na ne, kuma na tabbata yana anana da jikina. Waye! Ki haƙuri da abin da nake aikatawa, bana da wani zaɓin ne sai wannan. Komai ka aikata daidai ne yaro na a lokacin yaƙi da a lokacin soyayya. Kwanton bauna! I love you, Tina! Kwanton bauna! Sabon kamsa daga kamfanin Sultan Masu Burbuda yana nan tafe.